yawo kaman club. Suwaye ne? Alright. Akwai lokacin da na je Kaduna na tsara wata yarinya. Ina mata ina da kuɗi irin ba wasa ba, irin yadda dai guys suke a ƙarya. Sai ta zo Kano. Sun zo biki. Da dare an gama dina ba ta sama abinci sai ta kira ni. Bush kana Kano ina ce ina nan. Me yake faruwa? Da Allah ina so ka zo ka fita da ni. Mun zo Kano mun yi dina kuma ban ci abinci ba. Alright. Dama akwai wani restaurant a kusa da unguwarmu. Su dama abincin gargajiya ne. Tuwo, alkubus, dan wake, kuma idan dare yayi tuwo ne kawai. In dare yayi tuwo ne kawai. Shaf na jan dauke ta kawai muka shiga wurin. Ina forming. Muna zuwa, me kake da shi tana nan gefe sai tuwo. Na kalle ta, sai na kalle shi. Ta ma kama da mai cin tuwo? Sai ce ai wallahi abinda muke da shi kenan in dare yayi waye. Sai na ce kai baka sani ba. So nake na ce mishi matsiyata. Kai baka san cin tuwo sai matsiyata abin da yake so na faɗa kenan. Kai baka san cin tuwo sai na ce ma zan ce tsiyata. Ina juyawa sai naga soja guda 5 suna cin tuwo. Ogan su ya daga. Ogan just wait. Ogan ya daga zai sa baki yana jira ya ji me zan karasa. Kai baka san cin tuwo sai ma naga sojoji sai na ce zaje. Kai baka san cin tuwo sai mazaje ba? Na ma kama da maza ne? Baka gani ni da kawata ba? Ni dan Daudu ne fa. Baby, kin ga zo mu tafi nan wurin ba wurin.